Ɗorayi Voice of Wisdom, darajar mace. Ɗorayi Voice of Wisdom yana yaɗa hikima ta hanyar murya. A duniyar da ake ɗaukar ƙarfi a matsayin girman kai da nutsuwa a matsayin rauni, har yanzu akwai maza masu fahimtar ma'anar girmamawa ta gaskiya. Namiji mai daraja baya ɗaga murya don nuna ƙarfi, baya wulaƙanta mace don ya ji shi ya fi. Ya san cewa girmamawa ba tana cikin iko ba ce, tana cikin mutunci. Manzon rahama annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, babu wanda yake girmama mace sai mai daraja, kuma babu wanda yake wulaƙanta mace sai wanda zuciyarsa ta lalace. Duk lokacin da ka yi magana da mace cikin taushi, ko uwa ce, ko ‘yar uwa, ko mata, ko ‘ya, ba kana rage kanka ba ne, a'a, kana ɗaukaka ranka a wajen Allah. Amma idan ka ci mutuncinta, ka raunata zuciyarta, ko ka raina ta, ba kana nuna ƙarfi ba ne, kana nuna raunin zuciyarka ne. Gaskiya, namiji nagari ba a gane shi da yawan masu jin tsoronsa, amma da yawan zukatan da ke jin aminci a kusa da shi. Don haka ina tambayarki, ‘yar uwa, mecece girmamawa a fahimtarku? Ku rubuta min amsarku a cikin comment section, domin watakila kalmar kice za ta tunatar da wani yadda ake girmama mace da zuciya. Ɗorayi Voice of Wisdom yana yaɗa hikima ta hanyar murya. Mata, mu daina cin zarafin mata, mu yaki mu kashe adam mata, mu yi mu ba mata.